بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وني بجيران ساقوني دنغني دا أبن دا يكي شرم فاروا أسكان النيجيريا دا نيجر نياكي دا أكتشي قنجيا تا إقواس ذات جاورانتا أجي أياكي أم مسلمي لسكي جمهوريا نيجر كموبا ما سو شرهينا الأمر يود كلهم بني amma dai mu masu sharhi ne akan abin da zai je ya zo, kuma da abin da muka gani na kuskure muna kokari mu fadakar domin kada a jefa mutane a cikin bala'i ko a cikin musiba. Mu mutanen arewa idan ka dauki jahohin Kano, Jigawa, Katsina, Kebbi, Sokoto, Barna da Yobe, duka zaka ga mutanenmu da mutanen Maradi, Zandar da sauran jahohi na Niger da aka yi makwataka da su, zaka ga ba mu da bambanci da su. Na farko a wajen addini, addinin mu daya, na wajen al'ada, al'adan mu daya, sannan fahimtar mu addini da sauran da al'amuran mu na addini iri daya ne. Dan haka mu mun san cewa wayannan mutane da mu da su duk abdai ne, amma ba lalle mutumin da yake Lagos ya fahimci haka ba. Dan haka anan muke yabawa sanatocin mu na arewa wanda basu ba da goyen baya akan aje a yaki kasar Niger ba a karkashin ECOWAS. Dan haka wannan abu ne da ya kamata lalle mu ja hankali domin kada a jefa mutane a cikin bala'i, a cikin musiba. Abu na biyu, wajibi ne mu ankarar da gwamnati. Juyin mulki an yi a kasashe da dama a Afirka, misali kamar Mali da wasu jahohi, kamar wasu kasashe kamar guda uku ko hudu a Afirka wanda kuma suna karkashin ECOWAS. Me yasa su da aka yi juyin mulki ba a je an ce za a sa karfin tsiya a je a kwace mulkin a dawo da wanda aka kifar ba, sai Niger? Ko dan a lokacin ba shugaban ECOWAS Tinubu bane a lokacin, me yasa shi yanzu Tinubu yake so ya jagoranta saboda yana shugaban ECOWAS a je a yaki Niger? To wannan yana daga cikin abin da kullum muke ankarar da mutane. Shugabanninmu suna da akari da wato ikirarin cewa suna kare demokradiyya. Demokradiyyan nan fa mu sani ba addini bace. Demokradiyyan nan mu sani wayannan da suke kokarin kare ta, ma'ana shugabanninmu, su ne suka fi amfana da ita. Amma talakan Najeriya mafi yawanci in ka tambaye shi me ya amfana demokradiyya, ba lalle ya gaya maka ba, domin kowa ya sani a zamanin mulkin soja an yi wani abu da ake kira PTF lokacin Abacha. Wannan abu ya taimaki talaka, ya yi titina, an taimaka wajen makarantu, wajen asibitoci da sauransu. Amma tun da aka fara demokradiyya shekara 20 da wani abu zuwa yanzu, a gaya min wani abu da ya kama da wannan abin da aka yi na PTF. Tun da aka fara demokradiyya kullum rayuwa tsada take, ma'aikata suna cikin kunci. Dama shi ma'aikaci ba a maganarsa, domin shi ma'aikaci ana ba shi albashi ne la ya mutu fiha wa la ya haya. Shi ba zai mutu ba kuma ba za a bari ya rayu yadda yake so ba. Dan kasuwa mafi yawanci mutane jarinsu ya kare, masu dan jarin a hannu in sun fita wasu zama suke zaman hira ba kasuwar, in an siyar ba riba, wasu sun shinge jarikansu. Su ka talakawa mafi yawancinmu irinmu almajirai, dama ba a maganarmu domin dama mu ba ma cikin system na tsarin gwamnati da sauransu. To da haka idan aka ce za a shiga wannan yaƙi, za a sake jefa mutane a cikin bala'i, a cikin musiba da sunan wai ana so a dawo demokradiyya a ƙasar Niger, wanda mu muna ganin wannan kuskure ne. Kowa ya sani al'ummar Niger suna son shugabansu Bazoum, kamar da muna shiga Niger muna gani irin abubuwan da yake musu, suna yabawa da shi. Amma wannan ba zai hana mu gaya mutane gaskiya ba, ya kamata idan har ana son a dawo da shi sai a bi a hankali ta lalama, amma ba maganan yaƙi ba. Sojojin nan mutane ne, in aka je aka zauna da su aka samu masu hankali a cikin minti 15, a cikin awa ɗaya za a iya sulhunta a daidaita abin da ya kamata. Amma bai kamata a ce za a haddasa fitina da yaƙi tsakanin Najeriya da Niger ba, ba ma goyon baya. Abu na uku, mu almajiran Alƙur'ani, abin da ya sa muka ɗauko wannan magana da ƙarfin tsiya, saboda mu almajiran Alƙur'ani muna da alaƙa mai ƙarfi da jamhuriyar Niger, domin dukkanin wani wanda za ka sani mahaddashin Alƙur'ani ne a Najeriya, mafi yawanci za ka samu asalin shi daga Niger ne. Idan shi asalin shi ba daga Niger ba ne, to za ka samu malaman shi daga Niger ne.
me yasa na faɗa haka saboda Niger nan Qur'ani ya fara zuwa kafin ya shigo Najeriya malaman tarihi sun tabbatar a cikin tabi'ai akwai wanda suka zo jamhuriyar Niger har suka kafa gari garin yana nan wanda ake kiran shi illallah da kuma wasu garuruwa na kusa da shi wanda kuma kowa ya sani akwai sahaba manzon Allah Uqbah ibn Nafi malaman tarihi sun ce kabarin sa yana jamhuriyar Niger malaman tarihi sun tabbatar Qur'ani sai da shekara sama da 300 a Niger kafin ma ya shigo yankin Borno kafin ya gangaro hannun waje jamu inda muke a yanzu Kano da sauransu dan haka shikenan duk wani wanda yake almajirin alqur'ani dole ya kishi da ainihin jamhuriyar Niger saboda mai kasancewar su jagorori a cikin harkar alqur'ani hatta salsala da muka samu daga malamanmu da muke karatu a gurin su musamman Sheikh Adamu Danken Lori Allah kara masa yadda ina da salsala ta shi ta karatun alqur'ani wanda zaka samu malamin sa in kafa da daya biyu zaka an ce addama garawi mutumin da magarani hatta salsala ta Shehu Ibrima muna da ita a hannunmu ijaza ta alqur'ani wanda zaka akwai salsala a ciki daga wane daga wane wane ya karantar da wane wane ya karantar da wane alqur'ani har zuwa kan manzon Allah to shi ma a cikin salsala Shehu Ibrima zaka ga akwai maganar mutumin da magaran shine malamin sa na daya ko na biyu to haka zaka samu duka haka abin yake dan haka shi mu almajiran alqur'ani idan aka ce za a yi wannan abu dole ne mu fito mu tsaya tsayin daka mu jajirce mu iya abin da zamu iya sai da karfin mu ya kare kuma alhamdulillah bamu da wani karfi karfin mu shine addu'a dan haka muna kira ga ƴan uwan mu mutanen Niger da mutanen Najeriya a ko ina suke makaranta alqur'ani kowace makaranta da kowace tsangaya a karanta Yasin kafa 82 adadin ayoyin ta kenan da niyyar wannan rikici da yake so ya kunnu tsakanin Najeriya da Niger dan ne kallon shi nake tsakanin Najeriya da Niger kawai ba magana wani ECOWAS in ECOWAS na da amfani me yasa wancan sojojin da suka yi su ba a ba sai yanzu dan haka a karanta wannan sura ta Yasin 82 da niyyar Allah ya kwantar da wannan rikici duk wanda suke so su assasa shi Allah ya mana maganin su da yawa muna ganin kasashen turawa su ne suke zuga yaran su da suka rena nanan me yasa saboda sun dauki dukiyoyin su sun je sun kafa a can sun yi kamfanoni a can dan haka idan turawa suka ce ku yi mana kaza shikenan sam an wada a can sisi ba wai suna yi dan ku bane talakawa ba suna yi dan mu bane a suna yi dan kansu ne saboda kare kansu da kare dukiyoyin su a ƙarshe ina kira ga Bola Tinubu ya sani wannan abin da ya dauko ba abu ne wanda yake mai dorewa ba ba kuma abu ne wanda zai sa mishi farin jini ba shi dan siyasa ne ko yanzu an ga kama lulayen shi amma ya kamata ya sani duk abin da zai zubar da mutuncin sa da kimar sa da mutuncin Najeriya ya kamata ya guje shi domin ya kar Niger kamar ya kar arewacin Najeriya ne domin duk abin da ya samu Niger sai ya samu arewacin Najeriya a wata tafiya ta riga ta hadu zumunci ya kullu ba wani abu da zaka bambanta mu da Niger dan haka ina kira ga Tinubu lalle lalle wannan magana idan wasu ne suke zuga shi ya sani za su kai shi su baro shi wannan magana yaki ya aje shi a zo a zauna a sulhunta a teburin sulhu a sanya za a yi wayannan sojoji in sun ga mu a tarihi ba mu taba jin inda aka juye mulki aka ce kuma an soji sun dawo sun maiwa da mai mulki mulkin sa ba mu taba ji ba mun san kuma da wahala a fara a yanzu yayin sun ja tinga ECOWAS ta ja tinga sun ce su ba gudu ba ja da baya kaga karshe me zai faru zubar da jini kuma na musulmi domin karshe aka yi sojoji anan a kai can musulmi za a kashe nan sojojin mu na Najeriya an kai yaran mutane an kashe su su ma can an kashe su sannan sun nemi dauki na kasar Rasha kasar Rasha nan kowa ya sani kasa ce masifaffiya mai karfin tsiya duk mai hankali ya sani ga Ukraine nan Ukraine kasar Turai ce yau shekara ɗaya da kusan rabi ana ta bala'i a ƙasar ana ta kashe 'yan ƙasar wasu da yawa su yi gudun hijira amma har yau ba a iya korar Rasha daga ƙasar ba to in ta shigo Niger ku 'yan ECOWAS kuna ganin da 'yan guntayen makaman ku za ku iya da Rasha saboda haka mu muna faɗa gaskiya ne kuma muna faɗa ne a matsayin masu kishin ƙasarmu ta Najeriya amma fa ku sani duk yadda muke kishin Najeriya mun fi kishin addininmu akan Najeriya domin addininmu ya mana komai ita kuwa Najeriya har yanzu muna sa ido mu ga me za su yi mana naka Bola Tinubu lalle ya kamata ka janye wannan kudirin kai ne shugaban ECOWAS kada zama a zamanin ka ne za a zo da irin wannan abun wanda a zamanin waɗanda suka yi shugabancin ECOWAS na baya ba su irin wannan abun ba wannan zai sa a yi zarge-zarge akan dan me ya zama kai ne zaka jagoranci wannan abun muna roƙon Allah ya kashe wannan wato wutar fitina albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu zaman lafiya
Allah ya tabbatar mana da alkhairi albarka annabi.